rike alƙawar har abada ba zan bar ki ba. Sakon zuciya ta za na faɗa miki sirrikana, sun ya shiga jasadina haɗa da ruhina. A duniyar soyayya ke zana bai rufon kaina, sai ki kula da ni baby na kare da na sha wuya mai sona. Zuciya ciki har waje, duk inda ka ce nema nan zana je, ko gari ko daji inda da kai zana je. Ni zuciyata a san ka ta makanta, ka mina alƙawar har abada baka bar ni ba. Jini na da naki sun riga da sun zama ɗaya. Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba. Jini na da naki sun riga da sun zama ɗaya. Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba. Sai jini ya zo ɗai sannan za a yi abota. Ki na zaɓa, ki na fitar a dukkanin mata. A kwana a tashi da ni da ke zama mota. Je shakatawa da nisan ba zan bar ki ba mai sona. Sun riga da sun zama ɗaya. Ne maka alƙawar har abada ba zan bar ka ba. Sunana Surayya Aminu, wanda aka fi sani da Rayya. Domin ci gaba da kallon shirye-shiryenmu masu faɗakarwa da ƙayatarwa, sai ka ɗauko wayanka kamar haka. Sai ka shiga Play Store, sai ka ɗauko manhajar Halidubu Hausa TV, ko kuma Halidubu Films, ko kuma Halidubu Bus Office. Kar ka sake a baka labari. Jama'a ga wani albishir, wannan tasha tamu mai farin jini mai suna Halidubu Hausa Movies TV za ta fara kawo muku karatun littafin Hausa, a inda muka dage za mu fara da wani littafi mai suna Rana Ɗaya, wanda wani saurayi ya auri mata ɗai har guda 4 a rana ɗaya. So, don ganin yadda Yarima ya yi wannan aure, sai ku kasance da wannan tasha tamu na Halidubu Hausa Movies TV a kan YouTube ɗinmu da kuma Facebook.